Bismillahirrahmanirrahim. To yanzu saƙon da ke da kwai abin da za ka tunani Ibrahim Gwanda in dai da gaske ne, in da gaske ne har da gaske ne dai ka tashi shari'a gaskiya kokari za ka yi sai kai kokari ka bada uwarka a mata wannan aikin a ɗauki kuɗin da ka bada a maida maka su, ko kuma kakanka ka bada ma'ana uwar babanka ko kuma uwar mai gari dan mai sai ku yi kokari in dai da gaske ne kun tashi shari'a ta kirkiri da gaske ne ke shari'a ko abin da ke daidai wannan mutane su kamata ku ɗauka ku bada wannan ainihin ko uwayen ku ne ko kakannin ku sai ku ɗauka ku bada su abin da aka mutunan shi ma sai a maida muku sai a zama lafiya shi ne sai daidai. Ka zo ka kokari ka bata gidan wani ba kuma ya kasance ka bata gidan wani kuɗin da ka ɗauka ka bada shi amfani da kuɗin kai ma a ɗauki kuɗi a ɗauka maka ba haka ake ba inda da gaske ne ko abin da ke daidai ko waɗan mai ko Ibrahim Gwanda ko kuma uwar shi Gwanda ko kuma uwar Garba mai gari ko kuma ya kasance uwar da ya ɗan daga cikin su wanga uwayen ku ke daidai ku ɗauko ku bada su a masu wanga abubuwan sai kasance kuɗi ke aiki. Za ka zo ka zalunci mutum ba koma da yaji ka nuna kuɗin da ke aiki daga cikin kwanan da ke da kuɗin da mutum duk duniya duk wayewa da ake cikin duniya wani ne ke da filin ya zo yawan aikin kyale shi wani ne ke daga cikin kwane ne ke da filin ya zo yawan ga abu duniya duk wayewa da ke da cikin duniya zo kasance wani abu kasance nuna shi ke wa lalle wani abu shi wanda gaske ne ka yi Ibrahim Gwanda sarkin sa ya sabuwa ka yi magana da nake da gaske ne ka yi abin da ake bukata da gaske ke ga da ake so ba ka zo ka zalunci mutum ba koma da yanzu ka nuna wai ƙarfin mulkin gwamnati inda gaske ne ka yi ba ta kowa da ke Ibrahim Gwanda